الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبي الهدى والرحمة محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ودي أتبتغى الله تبارك وتعالى ديما نبيواد مسلنشي يسوق قامنا الشريعة السا shiyacin canta ya mana gori akan haka. Godiya tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya umarni da ayi adalci ga wanda ake shugabanta da kuma wanda yake shugabantan mutane. Ina shaidawa babu abuntawa da cancanta da dacewa sai Allah shi kadai tabaraka wa ta'ala. Kuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan sa ne kuma manzan sa ne, zababban sa ne, ya kuma isar da manzanci, shine wato mai kira zuwa ga shari'a, mai kira zuwa ga daidaita ainihin wato tsakanin mutane da adalci, kuma shine abun koyi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwana musulmi, bayan haka ku ji tsoron Allah, musulmi ku tuba zuwa ga Allah, musulmi ku rinka lura da abubuwan da suke gudana a gefen ku. Musulmi, Allah ya ba ku tunani, ya ba ku hankali, ya ba ku sani ya kamata don ku lura da abin da ke gudana a tsakanin ku da abin da wasu suke muku. Kar ku manta wannan rayuwar duniya an gina ta ne akan gwagwarmaya, dauki ba dadi tsakanin ƙarya da gaskiya, haka za a yi ta har a mutu gaba ɗaya. Ana yi wa musulunci zago, zagon ƙasa ta hanyoyi da dama. Wasu abubuwan ka zauna a duniya ba ka da aiki, sai dai ka ci ka sha, ka saka riga mai kyau, ka yi ƙaton ciki, ka gina babban gida, ka auri jar mata, ba ruwanka da abin da ke gudana dangane da addininka da al'ummarka da shari'arka. Maƙiya Allah suna ta ƙulla mana, suna ta ƙullawa, sun ƙi su yi bacci don su hana mu kwanciyar hankali, su hana mu nutsuwa. Amma kai mulki ya rufe maka ido, baka da tunani. Sarauta ta rufe maka ido, baka da hankali. Dukiya ta mamaye maka tunaninka gabaki ɗaya, baka da nutsuwa. Sai ka rabu da wannan abin, za ka zo ka yi tunani. Ana mana illa ba kaɗan ba a ma'aikatun gwamnati, sai mai hankali yake ganewa. A harkar kasuwanci sai mai tunani yake ganewa. A harkar zamantakewa sai wanda yake bincike yake ganewa. A harkar ilimi da yadda za a ilmantar da ‘ya’yanmu gobe su zama su ne wasu a ƙasa, ana mana illa. Amma mun yi bacci, muna kwance. Kuma Qur'ani yace wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, bara su gushe ba za su ta yakar ku sai sun raba ku da addinin ku. Zaman lafiya shine ku fita daga musuluncin sai su samu kwanciyar hankali, sun gama da ku kenan. Duniya ta canja, tunani ya canja, motsi ya canja. Kar ka dauka kawai zuwan ka masallaci kai sallah kai zikiri ka rike sarbinka kai azumin litinin alhamis shikenan ka gama, akwai ayyuka akan ka wallahi. Duk wanda aka bashi ofishi na gwamnati wallahi Allah yana binsa bashi. Duk wanda ya zama mai hali attajiri wallahi Allah yana binsa bashi. Duk wanda ya zama mai mulki mai sarauta wallahi Allah yana binsa bashi. Ko a gaya ma ko ba a gaya maka ba, ka je ka bincika, akwai nauyi a kanka. Dukan ya yi yawa, masifar ta isa, bala'in ya isa. Ku rinka lura da abin da ke gudana tsakaninku. Musulunci ya umarce ku da ku rinka yin adalci a tsakaninku in za ku yi hukunci. Da adalci ne fa sammai da ƙasa suka tsaya.
tsabar adalcin Ubangiji shine sama 1 2 3 4 5 6 7 ta tsaya haka ƙasa. Karka dauka wasu filoli ne aka sa, wasu rodi rodi da garafuna, ba abin da ya tokare su. Tsabar adalci da iya mulkin Allah shine ya rike wannan saman, wata taki ta fado kan wata dan kar ta zalunce ta. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yace ku yi wa mutane hukunci da adalci. Allah yana muku wa'azi, kuma Allah mai ji ne kuma mai gani. In an ce tarka da kake jagoranci a siyasarka, a kasuwarka, a duk inda kake jagoranci, to fa wannan shi ne yake nuna mana siyasa ta musulunci za ta faru ne sai bayan shekara. Ba wa jikokinmu da tattaɓa kunnenmu bala'i, mun kwanta kabari, kuma ana kai mana ainihin wato kamasho a cikin abubuwan da muka shuka. Kada ka yi abin da za ka cutar da ɗanka, kada ka yi abin da jikanka ya zo zai cutu, kada ka zo a mulkinka, a jagorancinka, a kawo tsarin da zai zamanto ƙofa ce ta cutar da musulunci da musulmai. Ka yi tunani, ka yi wa kanka adalci, ka saurari gaskiya, Allah ya baka ikon aiki da ita. Wannan shi ne siyasa ta adalci da shugabanci na ƙwarai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa hadisin Samura, ka bayar da amana ga wanda ya baka amana, wallahi duk wanda aka zabe shi ko da ƙura'a ko aka ce shi ne, ko an yi layi ko ba a yi layi ba, indai an zabe shi, to wallahi akwai nauyin al'umma a kansa. Kuma malamai, ku ji tsoron Allah, ku gaya wa shugabanni gaskiya, ku tsoratar da su Allah, ku taimake su, a gaya musu gaskiya, a taimaka musu, saboda su yi ƙoƙarin ɗabbaka gaskiyar kafin su sauka daga wannan kujeru, su zo suna tsine muku albarka su ce kun zalunce su, ba ku gaya musu gaskiya ba. Amma wallahi shugabanci masifa ne, shugabanci wallahi nauyi ne, bala'i ne matukar mutum bai sauke abinda Allah ya dora masa ba. Manzo Allah ya ce ka bayar da amana ga duk wanda ya baka amana. Lalle mu kam gaba ɗaya rayukanmu da addininmu da ainihin kasuwancinmu da garurukanmu da kadarorinmu, duk amana ne a hannun shugabanninmu. Dan su suke da soja, su suke da ɗan sanda, su suke ba da umarni su ce a yi ƙoƙar a yi. So dole su kiyaye mana waɗannan abubuwa, amanarmu ne a hannunsu ga baki ɗaya. Sannan ya ce kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka, inda wani zai ha'ince ka, kai ka rama masa da ha'inci. Wani hadisi Imam Ahmad ne ya ruwaito shi, sauran malamai na ainihin kutubu as-sunna, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa wallahi sai ku bayar da haƙƙi ga waɗanda kuke shugabanta, wallahi ku bayar da nauyi, ku bayar da haƙƙi ga waɗanda kuke shugabanta. Dan ko ranar tashin alkiyama akwai ranar biyan bashi, in baka biya a nan ba, wallahi a kiyama za ka biya. Ranar da za a kawo maka akuya mai ƙaho da wacce ba ta da ƙaho, da tunkiya da rago, ragon da ya bugi tunkiya saboda ba ta da ƙaho, wallahi sai an rama, sai ta rama. Tauren da ya bugi akuya saboda akuyar ba ta da ƙaho, wallahi sai Allah ya rama, sai ya sa su rama. In tsuntsu ya ciki tsuntsu, idan dabba ta taɓa dabba, in zaki ya taɓa ɗan uwansa ko ya taɓa ƙaramar dabba, wallahi sai an rama ran tashi kiyama. Abinda za a fara yi kenan, idan an rama a gaban kowa da kowa, sai Allah ya ce kunu turaba, ku zama turɓaya, duk ku zama ƙasa. Dabbobi an gama da su, an yi musu hisabi, su ba magana aljanna ko wuta, ni da kai mu ne muka shiga uku wallahi. Sai kuma a zo a kafa sikelai, sai kuma a zo a fara maganar hisabin ni da kai akan abin da kai mun da abin da ne maka. Ya Allah, ka raba mu da mutuwa da haƙƙin mutane. Ya Allah, ya Ubangiji, kada ka ɗauki rahukan mu face sai mun biya duk haƙƙin da yake kanmu. Ya Allah, Allah kai mana wannan arziki, Allah kai mana wannan alfarma. Ubangiji, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ka taimake mu, ka ba mu ikon sauke nauyi a duk abin da ka ɗora mana. To sai an yi wannan ranar tashi alƙiyama, don haka sai ya zamanto wajibi ne, ya ku ƴan uwana ku sani, yana da cikin abubuwa na larura ga shugabanni da suke jagorantar mutane su kula da abubuwa kamar haka. Wannan hudubar kacaf gaba ɗaya an yi ta ne akan kula da amana ta shugabanci da kiyayewa haƙƙi. Amma a yi haƙuri, kullum ita gaskiya ba ta da daɗi, ɗaci ne da ita. Kullum ita gaskiya ɗaci ne da ita, ba ta da daɗin ji. Amma a yi haƙuri a karɓe ta haka. Wannan shi ne gata ɗin, kuma wannan shi ne wato samun nasara a cikin dukkan jagorancin mutum. Duk wanda ya zama yana mulkar mutane ko yana shugabantar mutane, sai ya wayi gari ba wanda yake gaya masa gaskiya, to wallahi mutanen sun ha'ince shi, kuma sun cuce shi, kuma sun ci amanarsa. Ba za su gaya maka gaskiya ba, amma za su zo su karɓi kuɗinka a yi.
ba za su gaya maka gaskiya ba, amma za su zo su yi maka dabara su karbe wani abu a wajenka ai. To ka gani sun gyara maka duniyarka amma sun lalata maka lahirarka. So ya kamata mu sani cewa wajibi ne duk wanda Allah ya dora masa nauyi, kowaye da shi nake, duk wanda yake shugaba ne kowaye, to ya sani akwai wajibci na kulawa da rayuwar al'ummarsa, a kiyaye musu musuluncinsu, a tsare musu addininsu, a kiyaye su daga dukkan ƴan ta'adda al-baghin da al-muharibin. Wannan malam yana nan a rubuce sama da shekara 1000 malamai sun rubuta, yana daga cikin nauyin shugaba akan kowane kowace al'umma da yake shugabanta, to kada ya bari a yi mata ta'addanci. To mu yau a Najeriya ana yi mana ta'addanci a cikin gidajenmu, ana yi mana ta'addanci a kasuwanninmu, a hanyoyinmu, ba mu da aminci a hanyoyinmu. Za a zo a tsare ka da uniform na ɗan sanda da soja da komai, gashi nan kaga kamar jami'in tsaro ne, amma wallahi ba shi bane, nan bogen ya maka shegen duka ya karbi kuɗinka, idan kwananka ya ƙare ma ya kashe ka. Ba mu da aminci, musamman mu yanzu a nan arewa, ana ta ta'addanci, ana ta kashe mutane, jinin mutane tunda aka yi a tarihi dai ba a yi taɓa yin lokaci da ake ta zubar da jinin mutane, wallahi ko lokacin mai tatsi ne, wallahi ba a yi irin wannan lokacin ba, zubar da jini kur ko jiya da daddare na a garin Batsari an kashe wajen mutum kusan 18 ko 20 haka kur, an kuma kada kan wasu, an yi daji da su. Wani ƙauye an je an kwashi mutum 100 a Kaduna, an je an ɗebi mutum 100 yaran makaranta a Kaduna, an yi a kaza a Zaria, an yi kaza a Sokoto, an yi kaza a Kebbi, an yi kaza a Yobe, an yi kaza a Inane, an yi kaza a nan Kano, ma shekaran jin a nan Mariri, an je an shiga gidan wani da daddare da makamai da bindigogi, aka taɓa rin wuta, aka ɗauke shi, aka tafi da shi da nan uwansu. Watakila yaranmu ɗaya, watakila kalanmu ɗaya, watakila garinmu ɗaya, watakila kaza, abin da ya fi komai, abin da ya fi komai, ya fi komai abin tausayi, baƙin ciki shine za a zo a yi da ɗan uwanka, shi za a haɗa baki da shi a me a kashe ka ko a sace ka. Wani mutum fa matarsa shi ta haihu, ranar da ta haihu kwana ɗaya kwana biyu aka shigo wa wura, aka sace uwar, aka tafi aka bar jaririn, aka sace uwar saboda yana da wani abu da zai bayar. Alhali ba su sani ba abincin da zai ci ma bai da shi, yaro ya sha kuka ya gaji, ya ɗauki jaririn ya nufi dajin da ake tsammanin ana wannan abu, ya ce a nuna masa, kuma aka samu mai nuna masa wurin, ya je tarar da su masu aikin, ya ce ina shugabanku, ce gani, ya ce ga wannan jaririn na dawo maku da shi, dan Allah ku haɗa shi da uwarsa ku ɗauke su gaba ɗaya, ni kuma gani na kawo kaina, duk abin da ku za ku yi mun kurin ku yi mun gani nan. Ya zauna ya kai kan shi, shugabansu yake magana, ya ce za ka yi mamakin wannan abin da wa aka yi ku, ya ce eh. Yana zuwa yana bincika masa, yana masa bayani, yana ce mai kaza, sai ga shi daga cikin waɗanda suka yi ɗin akwai danginsa ko ƙanin matar ko ɗan uwan matar ko ɗan uwansa ko ƙaninsa, shi ya ba da likit in yadda za a yi a zo a yi wannan abin saboda a samu kuɗi. Mun sha faɗa muna maimaita wannan abin da kuke gani, kar ku ɗauka wai wannan mutanen da suke cikin dajin su kaɗai suke, wallahi ba su kaɗai ba ne, har da mu a ciki. Shi yasa kawai in an zo wa'azi mu gyara halinmu, tunda kuɗi muke so, to za a samu kuɗi kuma za a ji ba daɗi. Wallahi tallahi idan kuka ce su kaɗai suke, kun zalunce su kansu wallahi. Amma wallahi malam ba mamaki da maƙocinka, ba mamaki da ƙanin matarka, ba mamaki da wani amininka, ba mamaki da kaza, ba mamaki da kaza. Shi yasa al'amuran mutane sun lalace, rashin tsoron Allah ya yi yawa. To kuma gashi nan ana yin abin kai ka ce babu hukuma a ƙasar. Su jami'an tsaron ba su da makaman da za su tunkare su, ba su da shi, ba su da yawa. Mun faɗa mun maimaita, ba soja mai yawa a Najeriya, ba ɗan sanda mai yawa a Najeriya. Me yasa ba za a ɗauki yara ga matasa muna da su ba? Ba su ne za su ba da tsaro ba? Me yasa ba za a ɗebe su da yawa ba? Idan ana ba da soja naira 70,000 albashinsa kurtun soja,
dan Allah muna da yara sama da miliyan kaza da za a dauke su a kowace jiha a rinka ba su 20,000 wallahi za su ko ba za su ba za su a hankali in kasar ta warware a cika musu kai in zaka bada 15,000 ka dauke soja ko dan sanda kai 10,000 wallahi samari za su je su shiga a dauke su a ba su training su kare rayukan mutane tunda ana kukan babu kudi ne a dauke su kai wallahi akwai wannan an dauke su bashi an ce nan gaba nan da wata kaza za a fara biyan su wallahi za su shiga saboda suna zaune ba su aikin komai ina jin wannan yana da muhimmanci a duba shi saboda abin yafi karfin mu abin yayi yawa an rage masu zaman banza sannan an sama musu aiki idan ka lura da yanda ake kashe kudi a banza a wasu wurare a banza mara amfani aiki mara amfani amma ga abin da zai amfani mutane ba a gane shi so muna kira a bada tallafi da agaji ga jami'an tsaron mu a karfafe su a kara musu yawa a ba su kayan aiki a girmama sha'anin su a kula da rayuwar su in sun mutu kada ya zamanto sun yi mutuwar banza amma yanzu in kai wasa a kasan nan kana soja ko dan sanda in aka je aka kashe ka matarka in Allah ya sa da in ba su aka ci ba wallahi tallahi na farko dai ba mai aurenta na biyu sai dai ta kare da toye kosai ko awara suna nan da yawa matan tsofaffin sojoji da yan sanda awara suke soyawa da masara suke gasawa wannan shi yake tsoratar da su suke ganin yaya za su yi sacrifice su bayar da rayuwar su don kare kasa a kashe su alhali iyalan su ba su samu benefit din su ba wannan karatun ba a baki na za ku ji shi ba ku tambayi jami'an tsaron za su gaya muku duk wanda ya mutu irin halin da yake shiga billahi alazimu dakin ka warwasan su ake dakin ka kafin ma ka gama kwana 40 a cikin kasa akwai gyara dole mu gyara sai mun inganta musu rayuwa sai mun taimake su kuma waɗannan samari ina kira ga 'yan siyasa ku dubi Allah ku dubi girman Allah ku taimake matasan da muke da su a Najeriya wallahi za su share mana hawaye da yawa kuma sai kun rage wannan insecurity da ake fama da shi idan kuka bunƙasa noma kuka bude tekuna da koguna kuka saki ruwa a daji kuka yi channel na ruwa kuka taimaki manoma kuka sauƙaƙa taki kuka ce a shiga daji ai noma wallahi sai kun nemi wannan rashin zaman lafiyan ku rasa saboda kowa ya tafi nema muna da noma muna da ƙasar noma barkate muna da yadda zamu yi to amma babu halin da zaka je dajin dajin ma in ka je ga daji nan a banza yana nan kana sara sai akai ka kurku a daure ka sara fa kai zaka yi noman da zaka ci abinci sai a ce baka nemi izinin sarki ba baka nemi izinin gwamna ba baka nemi izinin kaza ba me kun aje a yayyanka dajin ma duk da ake zama duk a yanke shi a bawa manoma a ce ku je a sa gireda duk ta share dajin a yi ta noma ana cin abinci da shinkafa kaga a samu zaman lafiya a samu sana'a to dajin ma ba zai taɓa ba tunda ba ku ba mutane dajin ba ga masu amfani da dajin sun zo sun kama dajin ai tunda ba ku ba manoma ba bishiya ɗaya idan ka je ka sare a daji zaka je ka noma na'am daman ka san me zaka tarar muna cikin matsaloli muna cikin damuwa Allah ka yaye mana so yana daga cikin hakkin waɗanda wato ake shugabanta a tsare musu rayuwar su a tsare musu a kare su kar a yi musu ta'addanci a daina zubar da jinin mutane a tsare su sannan kuma dukkan wata kafa da ake ganin za ta iya jawo barna ta kawo mutane ci baya to dan Allah ya yi kokari a toshe ta yana daga cikin hakkin mutane ga ainihin shugabannin su shine su kula da security na ƙasa gabaki daya duk abin da ya shafi taba zaman lafiyan al'umma to kada gwamnati ta yi wasa da shi kuma kowaye yake a gaban wannan abu kada ta dauke shi da wasa ayi da gaske inda abu zai kawo rashin zaman lafiya zai tada hankali to ai muzu a magance wannan abu shine zaka ga an shiru an zauna lafiya America da Ingila da Faransa da kasa kaza da kasa kaza yawancin su kasashen ai ba na musulunci bane ba sallah suke yi ba amma sun rike harkar tsaro ba sa wasa da shi wallahi mota idan ka sata wallahi sai an kama ka mota bata satuwa in ka sace ta sai dai ka wullar da ita a wani guri saboda sun riga sun yi tsarin da ba za ta satu ba ballantana mutum daya wallahi in aka saci mutum daya a ƙasar nan wallahi ina gaya muku wallahi kowa sai hankalinsa ya tashi kuma idan wuta ce a wurin sai sun ɗauko mutumin nan amma ku bincika ku ci
suna da kula da tsaro ba sa wasa da tsaro kuma duk wanda yazo sai aka harka tsaro to za su kawar da shi amma mu fa ko me ma zaka in dai kana da wani a gaba ka biya za a sa halimaka hanya ka wuce to kuma muna cikin wahala muna ku cikin tashin hankali muna ku cikin ainihin wato ruɗu muna ku cikin damuwa ɗan uwana musulmi yana daga cikin hakkoki da ya kamata a kula da su shine abin da ya shafi harka ta ilimi ilimi idan al'umma tana so ta samu zaman lafiya idan gwamnati tana so ta shugabanci mutane ta yi mulki lami lafiya ta kula da harkar ilimi abinda nake nufi kada a bari sector na education sector na ilimi ya ci baya idan kuka bari ilimi ya rushe to kun rusa securityin kasa ne gabaki daya so kowane kudi za a iya kashewa akan lura da ilimin mutane inganta makarantu tun daga nursery primary har zuwa jami'a saboda waɗannan ƴaƴan talakawan da suke yawo a titi su samu inda za su je su karatu yanzu a lissafin shekaru yaro in aka sa shi a makaranta ba yankewa zai iya shekara 10 yana yin karatu a Najeriya a nan arewa an samu yaron da a shekara 19 ya zama doctor shekara 19 saboda ya samu kulawa tun da ya tashi makaranta yake bata yanke ba ya zama doctor akwai makaranta an sa shi an biya masa an masa kaza an masa kaza to mu ma idan aka kula da harkar makarantu aka inganta rayuwar dalibai aka sauƙaƙa musu registration fees daga jami'a har zuwa primary to za ku samu sauƙin ta'addanci a cikin ƙasa dan ku kowa zai tafi karatu har wanda bai shiga makarantar ba ma zai dawo ya shiga yanzu akwai asara idan aka sauƙaƙa wa mutane ilimi akwai asara yanzu fa kuna gani fa ƴan Najeriya suke fita daga nan Najeriya su tafi wasu ƙasashe ko na Larabawa ko na Turawa su je a ba su scholarship su yi karatu kyauta mutum sai shekara 20 yana karatu a wata ƙasa kyauta a baka karatu a baka wajen zama a baka gidan zama ka dauki matarka ka kai ta duk a baka har sai ka zama holder na PhD wallahi tallahi ka dawo ba dangin iya bana ba to mu yanzu namu ƴaƴan ma na ciki ma karatun ya gagare su babu kulawa sai abinda Allah yi so akwai damuwa matuka kwarai da gaske yanzu daga cikin mushkilolin da suke damun mu akan abinda yake ba mu tsoro yake firgitar da mu akan harkar ilimi musamman a nan jihar Kano ina magana a nan jihar Kano yanzu yara muna da yara da suka gama secondary ƴan da suke waɗanda suke jarrabawa ta MBIS shekara 2 malam an rike musu result ɗinsu gwamnati bata biya kuɗi ba shekara 2 suna zaune suna so su shiga university sun gagara laifin su kawai sun karanta addinin musulunci duk wanda ya arabic duk wanda ya wata makaranta ta islamic duk wanda suke karkashin jarabawar MBIS nan shekara 2 yaran suna zaune amma an biya wa ƴan neko da waik wannan wani irin abu ne mai girma gwamna wani sako ne wannan za a iya isarwa mutane kai amfani da kujerar ka ranka dade muna ta maka addu'a Allah ya taimake ka Allah ya tsaya maka akan abin da ka sa na gaba na daidai na kuskure kuma Allah ya baka ikon gyarawa amma wannan abin wallahi tallahi ƴaƴan mutane da ƴaƴan talakawa suna kuka mai girma gwamna in ba su gaya maka ba in ba a gaya maka ba a taimaki ƴaƴanmu a biya musu kudin jarraba wannan kamar yadda ake biya wa kowa dan suna da haƙƙi a matsayin su na ƴan ƙasa ƴan jiha a taimaka musu a biya musu su shiga jami'a ku rage yawan masu zaman banza amma shiru kake ji yaran nan suna zaune kun san me yake faruwa yanzu a nan jihar Kano wallahi yara sun fara guduwa da duk wata makaranta da take gargashin islamic duk wata SAS ko wata ko wata arabic college ko wata wani ne yaran fita suke saboda me ba a biya zaka zo kai jaraba ba zaka samu ba su kuma kungiyar ma'aikatar da take kula da harkar jaraba ɗin ba sun rike tunda ba su kudi ba neko ma ta sha rike jaraba in ba biya ta ba waye ma ta sha rike jaraba in ba biya ta ba amma tunda waɗancan boko suke karantawa to kaga biya musu daka duk sun shiga jami'a suna level 200 300 ga wani kuma shi dan Najeriya ne dan Kano ne yana da haƙƙi amma ba a biya masa ba mun kasa fahimtar menene hikimar wani irin talauci ne tinkari jihar Kano da ba za ta iya biya wa ƴaƴan talakawan nan duka nawa ne kuɗin gaba ɗaya kuɗin jarabawa to sai wasu suke ta analysis ana ta jin tsoro anya ko ba su ake yi a rugurguje ilimin addinin ba a jihar Kano gaba ɗaya anya
to ba ma wannan shi kadai ba abu na biyu shine muna magana ne akan haƙƙin talaka ne akan shugaban sai kula masa da ilimi yanzu gwamnati ta cire dukkan malaman da suke na gwamnati a makarantu irin makarantun community school irin makarantu waɗanda suke na mutanen unguwa da aka kirkira din nan makarantu da aka musu rijista wanda ba na karkashin gwamnati ba wanda ba biyan kuɗi ake yi ba ake karatu dan kadan ne ake karba suna nan barkate akwai makarantar da anan Kano ta fi shekara 50 sai kaga tana da malamai wajen 15 ko 10 ko 20 amma majority malaman gaba daya irin wanda LEA suke turowa irin wanda gwamnati take turowa sai suke taimaka saboda ƴaƴan talakawa ne a ciki ba za su iya biyan complete kudin makaranta ba sai kaga atan bai fasa biya 2000 ko 3000 ba saboda majority malaman gwamnati ta kawo tallafi su suke kulawa suke bada ilimi gwamnati ta biyan su albashi yanzu duk an ɗebe malaman nan gabaki daya da haka yanzu makarantun nan da suke wannan tsarin sun tinkaro durkushewa su kuma ba za su iya shiga private school ba makarantun gwamnati kuma ga yanda suke kowa ya fi ni sani yanzu wannan dan girman Allah wannan ba zai iya nuna wa mutane cewa kamar su ake a rugurguje gaba ɗaya karatun addinin musulunci a Kano ba kuma a ƙarƙashin gwamna da yake cewa khadimul islam muna alfahari da wannan sunan na fiya faɗa muna cewa muna so mu ganshi aikace ya kai khadimul islam wannan fa shine hidimar musulunci wallahi idan na gindinka ba su gaya maka ba wallahi sun ha'ince ka wallahi sun ci amanarka wallahi akwai buƙatar a taimaka waɗannan makarantu masu ƙaramin ƙarfi a ɗauki malamai ko da an ɗebe waɗancan a daɗa ɗaukan wasu suna nan NCE da yawa a Kano ba a ɗauke su aiki ba a ɗauke su a maida su saboda makarantun durƙushewa za su yi kuma ƴaƴan talakawa da suke karatu a gurin ba za su iya zuwa su shiga wata makaranta ba kuma galibinsu makarantu ne na islamiyya makarantu ne na addini wanda an yi su da tsarin addini za ka yi karatun rabi karatun boko kai karatun addini kuma ka gama ka je ka shiga SIS ko ka shiga kaza ko ka shiga kaza da sauransu so muna kira ga gwamnati musamman gwamnatin Kano da kyakkyawan zato muna fatan za a gyara wannan abu amma wallahi waɗannan ƴaƴan su ne shugabannin gobe da jibi kuma waɗannan ƴaƴan they can be frustrated dan za su ji cewa ba a kula da su ba a matsayin su na ƴan jiha za su ji cewa ba a ba su kulawa ba me laifin su yaro ya zauna shekara 2 ba a biya mai kuɗin da ka'ida ne duk jihohin nan na arewa duk Katsina suna biya Maiduguri suna biya Bauchi suna biya Ina ne suna biya sai Kano Tumbi garin musulunci jihar musulunci da muke alfahari cewa guri ne na islama so muna kira dan Allah kuma muna roƙo a kula da yaran nan a taimaka musu kuma roƙo muke a tallafa musu kamar yadda ake tallafa wasu yanzu wasu fa kuɗi aka biya musu miliyan barkate suka tafi India suna karatu miliyan barkate suka tafi Ghana miliyan barkate suka tafi America miliyan barkate suka tafi China miliyan barkate suka sai wannan wanda yake zaune a nan shi bai je ko ina ba sai an biya mai kudin jirgi ba a gagara biya mai kudin jarabawa la ilaha illallah yanzu a ummar musulmi ina kungiyoyin musulmi ina malamai na addini ina ƴan siyasa masu kishin addini kuna ganin wannan ba zai jawo nan da ƴan shekaru a rugurguje tsarin karatun addini ba ma kwata-kwata a ƙasar nan wace gudunmawa kuka bayar ya kamata waɗannan masu makarantu su yi ƙungiya su je su nemi ganawa da mai girma gwamna su gaya masa in mutakila bai ji labari ba wanda zai wahala ya ji labari ko kwamishinan ilimi mai yawan fitowa yana bayani a je a masa bayani ya taimaka wa mutane amma wallahi ina gaya muku akwai yaran mu suna zaune barkate laifin su kawai sun yi makarantar addini ƴan bayis jaraba ƴan bayis suka yi ba su iya shiga jami'a ba to kuma a zo ana cewa ba a so a yi ta'addanci to ba ma wannan ba yanzu kishin muna jin wani effort I don't want to call it effort dan ina ganin bai kamata a ce effort ba wani kokari wani yunkuri da ake kokarin a yi ma duk wata makaranta ma da take da islamic a jikinta to ana so ma a cire kai a mai da ita arabic akwai wannan yunkurin ko an yi shi ko za a yi shi ko kuma nan gaba za a yi shi kuma kun san me yake faruwa wasu kungiyoyi ne ake samu na kasashen waje suke zuwa suke bada tallafi akan harkar ilimi din in sun bayar sai su bada wasu dokoki ba sai mun fito mun ce kungiya kaza ba
ya kamata a karbi taimakon wasu dan a dabbaka musu wata bukatar su suna cin su zo su kashe mana ilimi ana yanzu shikenan bara mu rinka samu wanda za su karanta Islamic studies ba shikenan bara mu samu wanda za su zo suna karanta addinin musulunci ba to me amfanin faculty of Islamic studies a jami'ar Bayero a jami'ar ABU a jami'ar kaza me amfani muna nan muna gani fa aka rubutu aka soke Arabic aka soke Islamic studies daga cikin compulsory subject hatta akan musulmi yanzu wallahi idan za ku je makarantun mu na secondary school ku ga yaran mu galiban ba sa daukan Islamic studies ba sa dauka an ba su wani abu daban ba dole bane so za a wayi gari nan da shekaru 20 30 sai an nemi ma wani malami da ya karanta addinin musulunci a jami'a ta zamani a rasa wallahi muna kira a taimaka ayi kokari a gyara waɗannan matsaloli kuma lalle ne hakki ne daga cikin hakokin mabiya ko ayi ko ba ayi ba wallahi mun fada amma muna kyautata zaton ayi yaran nan kuma kuna da hakki ku fito kuma ku yi bayani a taimaka muku ake taimakon yan balma akwai taimakon yan dambe ma ake taimakon kaza ma ballanta masu ilimi ina za mu samu alƙalai ina za mu samu malamai nan gaba a ce yau mun wayi gari yara suna ta fita daga makarantun Islamic fita ba suke yi ba ku je ku bincika ku yi hira da principal su gaya muku shekara biyu so muna fatan dan Allah a samar da gyara akan wannan dan ku yana daga cikin me yana daga cikin huququr ra'iyya hakki na mabiya a kula musu da harka ta me harka ta ilimi muna fatan Allah ya sa a ji da kunnan basira irin waɗannan bayanai wallahi tausayi yasa muke yi tausayi na mutum biyu tausayi na shi wanda yake shugabancin kuma a zamanin sa akai wannan mutum ya zo ya bari a aikata wannan sai bayan ya sauka ya zo bakin ciki ya ishe shi yace yaya akai bai gyara wannan abun ba kuma alhali zai gyara oda kawai zaka bayar kudin nan fa na gwamnati ne ba kudin kowa bane wasu ma a banza suna cinye kudin nan a banza balantana a biya wa yara jarabawa har ta kai gaba wasu wuraren sai dai masu kudi ne suke karo karo a har hada ai kaza ai kaza ai kaza sauransu la ilaha illallah wannan abu yayi muni kwarai da gaske kuma lalle makarantun mu na primary da makarantu na private wadanda suke masu karamin karfi da aka ɗebe musu malaman gwamnati gwamnati ya kamata ta ƙara duba wannan abun dan Allah ayi masa duba na basira a dawo da malaman nan ko kuma ayi recruiting wasu a dauke su saboda kar ku yawaita masu shaye-shaye a gari kar ku yawaita masu dauke-dauke a gari kar ku durkusar da makarantu da yawa suna nan a Kano makarantun nan barkatai masu tarin yawa amma dai ana murna an ji dadi kwarai da gaske Allah ya ba mu ikon kulawa adalci shine ai adalci ma'ana shi yake samar da zaman lafiya a cikin al'umma yanzu misalin wancan dan waye ne wancan dan neko ne wancan dan kaza ne an biya masa to shi kuma wancan saboda ya je ya karanta musulunci ko ya karanta arabi ko ya karanta abin an biya masa babu wani irin yare da za a iya yin bayani hakan ne dai za su iya fahimta koda ko ba hakan ake nufi ba amma duk abinda idan kai shi zai iya jawowa mushkila to ya kamata kai kokari ka kawar da wannan mushkila din sannan ga kokarin yunkurin hatta su makarantun da suke yin karatuttuka na addini din irin su HIS din nan irin su wata SAS wata wacece waye da sauransu akwai yunkurin a dole sai an shigar musu da science subject su ma a ciki ka duba wani abu a ido mutane za su kama ai an ci gaba an yi kaza sauransu amma kun sani kowa akwai field of specialization akwai interest wani so yake yi pure Islamic wani so yake pure Arabic wani so yake agri science wani so yake medicine wani so yake pharmacy wani so yake nursing wani so yake engineering civil engineering kowa engineering na'am ashe dalibi yana da daman ya samu me specialization akan bangaren karatunsa mu a fahimtar mu kokarin yunkurin shigar da waɗannan darussa na boko kamar science ko na makamancin wannan cikin makarantu na islami ko arabiya kokari ne na a rage karfin darussan musuluncin a ciki akwai makarantu da ake sciences pure sciences za su iya zuwa can su yi karatu wanda yake so ko akwai wanda ake pure arts za su iya zuwa su je su yi karatu a ciki
yanzu kamar dalibi ne fa da zai art sai ka ce sai ya hada yayi art yayi science kaga bai bai kamar yanzu dalibi ne da yake medicine sai ka ce dole ne sai ya zo ya karanta sai an shigar masa da darasi akan entrepreneurship kamar dalibi ne yanzu da yake karatu yake karanta accounting sai ka zo ka ce dole sai ya shigar da Hausa da Islamic ai daban-daban ne to me yasa ƴan Arabiya me yasa ƴan Islamic su bara a bar su pure Islamic din ba alhali suna yin math suna yin English wanda sai da wannan math da English ne za su iya su shiga jami'a kun san cewa yanzu a tsarin kasar nan duk wani yaron da ya yi MBIS yayi makaranta a MBIS bai isa ya shiga ya karanta wani darasi a jami'a ba indai ba bangaren Arabic ba ko Islamic ba ko da ya zo da 9 credit saboda ba a yarda da bokonsa ba la ilaha illallah jami'o'i da yawa ba za su dauke shi ba amma mutum yana iya karanta yana iya zuwa ya karanta da digirin Hausa a dauke shi aiki a banki duk ana ya kasan nan wai ina muke wani irin bacci muke ne wannan yanzu ba za mu yunkuro da karatun addinin nan ba karatun arabiyan nan ba kuma yanzu arabic din su ake a mediate as language kawai kamar yadda zakai faransa kamar yadda zakai faranshi kamar yadda zakai english kamar yadda zakai chinanci ko japananci ko waye ita ma arabic din kawai su ake ita ce ta saura akan a musulunci shi ma ba suna kallon sa ne da kallon musulunci ba suna kallon arabic ne as a language koda sun yi admitting sun karbi arabic din just as a language ba wai din yana da wani muhimmanci ba kuma dama harkar islamic kam wallahi tallahi idan ba mu tashi muka dage ba sai an yi janaizar harkar islamic gaba daya a cikin makarantun mu na primary da secondary an binne su gaba daya an je jami'a kuma da mun ba wannan magana ina fatan yan bokon mu za su iya su yi tunani su yi adalci kuma waɗannan mutanen da sune jagorori wanda suka karanta islamic din sune za su zama limaman ku nan gaba sune za su zama alƙalan ku nan gaba sune za su zama masu ba ku fata a kasan nan gaba sune in kasa ta rikice za ku ce ayi addu'a a masallaci to duk kun hana su karatun addinin saboda ra'ayi na turawa suna muku barbara yanzu anan fa arewa fa akwai jihar da wallahi tallahi gaba ɗaya jihar ba a arabic gaba ɗaya jihar anan arewa haramun ne yin arabiya a duk makarantun gaba ɗaya tun daga nursery har zuwa jami'a ba a yin arabic kuma a arewa kuma majority din musulmi ne ai ta kwamishinonin ilimi musulmi amma suna ta bacci sai dai su ji alert wannan ciwo ne yake damun mu akan harka ta ilimi dole ne sai mun fito a inganta ilimin larabcin nan dan da shi za a karanta addini a taimaki ƴaƴan mu su mutanen kirki su zama jagorori na al'umma sannan kuma a taimaki masu makarantun nan kada a bari waɗannan makarantun su rugurguje amma na ƙarshe ya koyi uwana muna watan albarka watan alkhairi dab da shigan watan zulhajji na san an yi hudubobi da aka fadakar yanzu ma an yi fure hudu ba an gaya mana waɗannan kwanaki ne masu albarka kwanaki ne masu alkhairi babu kwanaki a wajen Allah afdalul ayyam afdalu ayyamid dunya babu kwanakin da suka fi waɗannan kwanaki a wurin Allah tabaraka wa ta'ala irin kwanakin 1 2 3 har zuwa 10 ga zulhajji so ana so a yawaita aikin alkhairi a yawaita sallah a yawaita karatun alqur'ani a yawaita sadaka a yawaita azumi wanda ya samu dama ya azumce ma kwanakin zai iya yi wataƙila gobe wataƙila jibi shine ɗaya ga wata ko mutum ya azumce mafi rinjaye daga cikin kwanakin ko ka zaɓi duk wasu kwanaki biyu uku huɗu ka azumta ku taimaka wa mutane suna cikin matsi ana so a yi sadaka a wannan kwanaki kuma yanzu ne daidai lokacin da sadaka take da daraja ku sayi shinkafa ku sayi abinci ku ba mu bukata kai garin masara ga garin mutane a yanzu ka san nawa ne kudin masara yau masara tsakanin jiya da shekarun jiya tana yawo tsakanin 28 da 930 30 buhun masara daya kwanan masara kwanan gero yana yawo tsakanin 800-850 kwanan gero kura shinkafa da mun ba mu magana ta sai abinda Allah ya yi gashi an yi noman fa an yi na ranin ya shigo za ku ga ana ta sauke masara sabuwa ana ta gasa ta amma ta ki sauka kun san me yake faruwa labari ya zo manya-manyan ƴan kasuwa su kuma suna nan suna ta tare abincin suna boyewa a store suna ta boyewa saboda yayi bala'in tsada sai su sake shi samu riba waken soya nawa kudin sa duka wata ɗaya wata biyu nawa ake sai da waken soya 20,000 da kaza muna kuka
yanzu nawa yake 30,000 da wani abu ko 40 akwai wadanda su kuma sun kware a irin wannan yanayi duk inda suka ga abinci to za su je sai mallan yanzu shinkafa ta rani din nan da aka noma kafin ta fitar da kai an gama cinikin ta an sai ta an biya mai gona konar sa kai ana jira da an gama a yanke ta a sare ta a buge ta a kai su a boye a wanda mutane suke ta yi kenan shi yasa aka samu karancin abincin dan malamin economics suna fada demo aka samu demand yayyawa aka samu scarcity wato karancin abu to kuma wato demo price din zai higher in dai babu abu to kudin sa zai karu suna da dabara yan kasuwa in suna so su kara abu kudi to sai su rike shi in sun rike shi an bukata sai su sa mai babban kudi in sun sa mai babban kudi sai ku yi ta saya a haka tunda kuna da bukata to haka suke yi su boye dawa su boye shinkafa suna nan a garin nan akwai suto suto wallahi alazim mallan wani sai kai kwanaki baka gama zagaye suto suto da hannun cikin kasa akwai duk abinci ne a ciki zawo ta musu ci karku a ciki ana nan talaka kuma yana cikin bala'i yana neman me zai samu kwano daya da zai je a barza masa masara ya je ya ci a gidansa ya gagara to ku yi sadaka masu kudi ku saya ku raba mutane maganar lai yaku da mu wasu ma ko maganar ta ba sa yi saboda bala'in da dabba take tsada tsada ta musifa an dade ba ai tsadar dabba ba irin bana da sunan abubuwa shiru kake ji gum ana ta dakuwa akwai ayyuka na alkhairi da ake so a yi ko labarin aikin haji ba ai an rufe a can kasar ma mafi majoritin su ba za su ba sai dan wane da wane haka za a yi amma abun mamaki a Saudiya mun gani a Riyadh mun gani a sauran garurukan Saudiya a ciki stadium cika shi ake dam Larabawa ne akwai kwallo za su je ciki stadium su yi kwallo su yi ifu ba face mask ba distancing babu kaza yan kwallon babu su ma masu kallon babu a hadu a yi cinkoso wannan duk halal ne amma aikin haji ba zai yiwu ba sai ku bar mutane su yi allura su je su yi aikin haji ba an ce rigakafi bane ba to an yi allura kuma an barka da wannan abun mamakin har yanzu kana tare da shi kai allura to sai yaushe abun tambaya sai yaushe za a bar mutane su rinka hada sahu a masallaci sai yaushe sai yaushe sai turawa sun ce ai sai yaushe za a koma aikin haji Allahu alam sai turawa sun ce a koma to wannan shine da'af rauni da sai a kafa kaida a ce kowa zai je yayi allurar ku kafa doka ko kuma ma ku je da allurar ku ayi afa duk wanda yazo surkumun ku surkuma masa yaje yayi aikin hassa ko ba ka bane ba to shi kake kuma akwai wata manufa ne da ake da ita muna cikin bakin ciki muna cikin damuwa muna cikin bacin rai dangane da rashin zuwa aikin hajjin nan amma a disam tayi sai mu ga mu a kasuwa mun cika mutane sai su tafi masallaci a taksi susu goma ko a hayi susu 20 jiki da jiki ha amma an zo masallaci sai a ce ba daidai sau in ba ka ba za a rufe masallaci mun kasa gane wannan dokar wallahi mun kasa fahimtar ta idan ka je jirgi ba yanzu ana hawa ba duk duniya ba inda ba a hawa jirgi kujerar jirgi jiki da jiki ne amma saboda akwai kudi kar a asarar kudi kaga ana yi mutum yazo ya zauna jikin kai maka atishawa 27 kafin ku sauka ba komai kuma abin da zai same ka amma a masallaci bai zai yi ba da Allah dan kara tunani shi yasa nace ya kamata musulmi mu zama masu tunani ba koyo shi in an zulma mu sai mu zulmu ba mu ma mu kawo wani tsari eh za a je a yi a kula mu mu ce kar a dauki dukkan majors ba duk majors a dauka duk abin da za a yi amma a bar mutane su bauta Allah wallahi tallahi hana yin aikin haji a dauki shekaru ba aikin haji wallahi ba alheri bane ga musulmi wataƙila ku fahimce ni wataƙila ba ku fahimce ni ba Allahumma fashhad ya Allah ka shaida na sauki nauyi Allahumma izil islam wal muslimin wa adil ash-shirk wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wa ansur ibadak al-muwahhidin wa rahmi hadhrat ad-din ya rabbal alamin wa qumu ila